Barkanmu da zuwa darasi na 19 wanda a wannan darasi za mu tattauna yadda business owners za su yi amfani da AI. Kuma a ƙarshen wannan darasi muna sa ran makallacin wannan shiri ya fahimci yadda AI zai taimaka masa wurin gudanar da kasuwanci, sannan ya fahimci yadda AI zai rage lokacin gudanar da ayyukansa na yau da kullum, sannan ya fahimci yadda zai samar da sababbin dabarun bunƙasa kasuwancinsa. Misali kana gudanar da kasuwanci amma kana yin komai da kanka, wannan bai takura ka ba kuma yana barinka kana yin sauran abubuwan rayuwarka, AI ba zai gudanar maka da kasuwancinka gaba ɗaya ba, amma zai taimaka maka ka yi abubuwa cikin sauri da inganci. Misali, abubuwan da AI zai iya taimaka maka da su, su ne rubuta business plan. Mutane da yawa suna son fara kasuwanci amma ba su san yadda ake rubuta business plan ba. Misali, ka rubuta business plan na POS business a Najeriya, kasafin kuɗi na naira 500,000 ne. Zai baka idea, zai baka business plan cikakke. Ko kuma ka ce masa ka rubuta min business plan na online clothing store da zan fara daga gida. Shi ma wannan zai iya samar maka da shi. Sannan na biyu ana rubuta tallace-tallace wato advertisement da shi. Misali, rubuta Facebook advert cikin Hausa domin siyar da ring light ga content creators, ko kuma rubuta WhatsApp advert mai jan hankali domin sabon shagon sayen kayan sawa. Wannan ma zai iya baka cikakkiyar idea irin wacce kake buƙata. Sannan na uku, zai iya rubuta maka saƙonni ga customers. Misali, rubuta saƙon godiya ga kwastomomi bayan sun siyi kaya, ko kuma rubuta saƙon sanar da sabon kaya cikin girmamawa idan kun kawo sabon kaya kenan. Na huɗu zai iya taimaka maka wurin samar da business ideas. Misali, ina da 200k, ka bani business idea guda 10 da zan iya farawa a Najeriya. AI yana iya baka ra'ayoyi amma kai ne za ka tantance ka ga wanda ya dace da yanayinka. Na biyar, AI zai iya taimaka maka gurin customer service. Misali, ka rubuta amsoshin tambayoyi 20 da kwastomomi suke yawan yi game da POS business. Wannan zai taimaka maka gurin saurin ba wa kwastomomi amsa a nan take. Sannan na shida, AI zai iya taimaka maka gurin shirya tsare-tsare. Misali, ka tsara min aikin mako guda domin gudanar da online business ɗina, ko kuma ka bani checklist na abubuwan da zan yi kafin na ƙaddamar da sabon product ɗina. Zai baka cikakken bayani. Sannan na bakwai, zai iya taimaka maka gurin binciken matsala. Misali, tallace-tallacen Facebook ɗina ba sa kawo customers, ka bani dalilai 10 da hanyoyin magance su. AI zai iya taimaka maka ya baka shawarori, amma kai za ka ɗauka ka gwada su a aikace, wacce ta yi maka aiki ita ce wacce ta dace da kai. Yanzu za mu gwada abin da muka saurara ko kuma muka tattauna a cikin wannan darasi a aikace. Misali, idan muka shiga cikin ChatGPT ɗinmu muka ce masa ina son fara business, sai muka tura, ko kuma bari mu fara da na farko, bani business idea, sai mu tura masa. Gashi nan ya bani abubuwa: laundry, mini supermarket, sayar da kayan waya, shagon turare da body spray, kayan mata, chicken broilers, printing and photocopy, shawarma ko fast food, laundry, cyber cafe ko CBT training center, duk gashi nan. To sai in ce masa bani business plan, sai in tura masa. To idan muka duba za mu ga cewa amsoshin da zai bamu, bari ya fitar mana da amsar mu gani. Kamar ina ɗan fuskantar matsalar network ne. Gashi nan ya bamu business plan idea. Gashi nan taƙaitaccen bayani, manufofi, kasuwancin da aka nufa, kasuwar da aka nufa, abubuwan da ake buƙata, hanyoyin samun kuɗi, tallace-tallace, haɗarin kasuwanci, maganinsu, hasashen kuɗi, kammalawa. Duk gashi nan ya bani. Sai in ce masa bani business name idea. Nan ma zai bani. Ga su nan har da sunana: Almakashi Arewa Digital Hub, Next Gen AI Solution, Smart Mind Technologies, AI Vision Hub, kaza na POS, Easy Pay Hub, Quick Cash Point, Trust Pay Service, Arewa Pay, Smart Cash NG.
Save Money, Express Pay, Reliable Cash Point, Zamani, Haske Pay. In kuma general business ne Almakar Group, Almakar Ventures, kaza kaza kaza. Duk ga su nan dai. Na Modern Hausa Brand, Gani na Gaba, Hasken Arewa, Girma Hub. To ga business ideas na. Sai in ce masa rubuta min Facebook advert, sai in bashi. To yanzu za ku ga cewa ya bamu tsarin yadda ga misalin Facebook advert na business kaza kaza kaza. Muna taimakawa mutane, kamfanoni masu wajen haɓaka kasuwancin su kaza kaza duk gashi nan akan sababbin fasahohi. To sai mu ƙara sai mu ce rubuta min WhatsApp advert, sai mu tura masa. Nan ma zai bamu gashi nan ya bamu sabuwar dama ta zuwa kaza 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 duk gashi nan dai. To sai mu gwada abinmu na ƙarshe sai mu ce rubuta min welcome message. Nan ma zai bani. To da wannan abu kun ga cewa tun daga farkon business ya yi leading ɗinka har zuwa inda za ka fara business ɗinka. So AI yana taimakawa sosai ga business owner sai dai in mutum bai san yadda zai yi amfani da shi ba. Sannan kuma mistakes da mutane suke yi shine yin business plan ba tare da binciken kasuwa ba. Bayan ka yi business plan kai ma ya kamata a ce ka zaga ka ga shin waɗannan bayanan da ya baka gaskiya ne kafin ka presenting ɗin shi inda ya dace ka kai shi. Sannan mutane suna yin amfani da advert ɗin AI kai tsaye ba tare da gyarawa ba. Akwai abin da ana gani an san ba mutum ne ya ƙirƙiri wannan abun ba, AI ne ko kuma wata fasaha dai sabuwa. Sannan na ƙarshe mutane da yawa suna dogaro da AI wajen yanke dukkan shawarar kasuwanci. Tab gwari kenan. Kaga idan ka je ka yanke kasuwanci ka tafka wata asarar daga ranar za ka goge AI ɗinka. Dole sai ka yi bincike duk abin da AI ya baka. Wajibi ne ka bincike a kansa kafin ka je ka saka shi ko kuma ka ce za ka fara amfani da shi kai tsaye. Abin lura shine AI zai iya baka shawara amma kai ne za ka yanke hukunci da kanka. Ka riƙa binciken farashi, dokoki da yanayin kasuwanci kafin ka aiwatar da duk wata shawara. In ba haka ba wata rana za ka yi abin da kai kanka ka yi wa ba wai AI ne ya yi maka ba. Sannan aikinmu na wannan darasi shine ka zaɓi wani kasuwanci ka yi amfani da ChatGPT domin ya taimaka maka wajen rubuta business plan, samar da sunayen business guda 10, rubuta Facebook advert, rubuta WhatsApp advert, rubuta saƙon maraba ga sababbin kwastomomi kamar yadda muka yi. Sai ka duba ka ga yadda za ka gyara su domin su dace da kasuwancin da ka nufa. A nan muka kawo ƙarshen wannan darasi. Kar ku manta ku yi follow, ku yi subscribing. Sannan idan kuna da tambaya ku ajiye mana a comment section. Fatan kuna jin daɗin shirinmu. Sai mun haɗu a darasi na gaba. Mun gode.